الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. abu na farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko da dama a haduwa a wannan wuri mai albarka domin tattaunawa ta ilimi kan addini. To muna yi wa Allah godiya kan wannan dama da ya ba mu. Abu na biyu kuma ina godiya ga shi malam ta yadda ya alkawarin cewa zai ziyarce ni kamar yadda muka zo kuma ya je. Hakan Allah ya saka masa da alkhairi akan haka, domin yana daga cikin godiya ga Allah, godiya ga alkhairin bayi na Allah. Shi yasa kamar yadda hadisi ya tabbata cikin littafin al-musnad isnadi sahihi da sunan abi daud da tirmidhi da ibn majah da al-adab mufrad da imam bukhari, hadisin abi hurairah Allah ya kara masa yadda manzo Allah ce la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas. Dukan wanda bai gode wa mutane kan ayyukansu na alkhairi to zai wahala kuma ka same shi na godiya ga Allah cikakkiyar godiya. To abu na biyu, lokacin da muka zo na bujiro wasu masaloli wanda za mu tattauna da shi malam akan su, to kuma sai bani littafin al-muqaddima na farko da na biyu da kuma littafin Ihya'ul Aqidati al-Islamiyyah as-Sahiha akan cewa in je in duba su, domin duba su zai taimaka wajen fahimtar matashiyar maganar da za a tattauna a kanta. Bayan mun rabu misalin kamar karfe 8:30 na dare sai malam yi min waya kan cewa abubuwan da nake gani cikin wani littafin akwai matsala a kansu, to sai in ware su in yi so sai mu tattauna a kansu. In shi ne da daidai to ci gaba ne gare shi, in kuma shine da kuskure to ci gaba ne gare shi, imma dai ko ya karar ko a karar da shi. To na yi farin ciki da wannan magana kuma sannan na karbe ta, dan haka ma shi yasa na zo da ita muqaddima din ta farko da ta biyu da kuma littafin shi Ihya'ul Aqidati al-Islamiyyah as-Sahiha. Abu na uku da nake so in yi magana akai wanda yake dab da na ƙarshe shine kan tattaunawa ta ilimi. Wannan shine abin da yake wajibi kan al'umma, domin muka duba rayuwa ta magabata za mu ga akan haka ta gudana, kuma sai mu ga an samu alkhairi masu tarin yawa a ciki, wanda sabaninka da mutum kan wata mas'ala cikin mas'aloli na addini to wannan bai zama dalili na gaba ko na faɗa ko na rigima, sai dai zama na dalili na a tattauna domin a tantance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata Yunus bin Abdul A'la bin Maisara as-Sudafi Abu Musa al-Misri, wanda yana daga cikin rijal na Imam Muslim da Imam Nasa'i da Ibn Majah, yake cewa kamar yadda Ibn Asakir ya kawo cikin tarihu Madinat Dimashq da kuma Shamsuddin Zahabi rahimahullah, shi ma ya nakalto maganar cikin Siyaru A'lamin Nubala juz'i na 10 shafi na ainihin 16, bugu na Yunus bin Abdul A'la bin Maisara Abu Musa al-Misri, wato malami na Imam Muslim da Imam Nasa'i da Ibn Majah, wanda Zahabi shi ma ya nakalci magana cikin Siyaru A'lamin Nubala juz'i na 10 bugu na Ma'asir Risala shafi na 16. Bati Ibn Asakir shi ma ya kawo ta cikin tarihu Madinat Dimashq juz'i na 14. Yunus bin Abdul A'la rahimahullah yake cewa
ma ra'aitu aqala min al-imam shafi'i yace ban taba wanda yafi imam shafi'i cikar hankali ba da hangen nesa da sanin ya kamata. Yake cewa nazartuhu yawman, wata rana na tattauna da shi kan wata mas'ala cikin mas'alolin addini, thumma faraqana, sannan daga baya sai muka rabu. Abin nufi kowa ya tafi kan abin da yake. Walaqiyani fa akhadha bi yadi, daga baya kuma sai Imam Shafi'i ya gamu da ni sai ya kama hannuna, wanda shi Yunus almajirin Imam Shafi'i ne. Sun maƙala, sannan sai ce da ni, ya aba Musa, ya kai aba Musa, domin ta ce alkunya ta shi Yunus bin Abdul'ala bin Maisara as-Sadafi. Ya ce, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa illam nattafiq fi mas'alatin? Shin ba zai zama daidai ba mu zanto ƴan uwa a addinance, ko da ba mu haɗu ba kan wata mas'ala cikin mas'aloli na addini? Yace to wannan magana da Imam Shafi'i ya gaya masa, to tana nuni game da cikar hankali da sanin ya kamata na shi Imam Shafi'i. Shine Shamsuddin Az-Zahabi rahimahullah a shafi na 17 cikin Siyaru Alamin Nubala juz'i na 10 yake cewa wa hadha yadullu ala kamali aqli hadha al-imam wa fiqhi nafsihi. Yace wannan yana nuni akan cikar hankalin wannan shugaba Imam Shafi'i da kuma cikakkiyar fahimta da yake da ta addini. Yace wa ma zalan nuzara'u yakhtalifun. Yace ai abu ne da wanda yake sananne, sare kun juna a harkar ilimi ko malamai daman ba sa gushewa cikin sabari, wannan ya saba wannan, wannan ya saba wannan. To da haka sai na ga Malam Abdul Jabbar, Allah saka masa alkhairi, ka yi tamsili da ita wannan hanya, ka buga babban misali akan haka, da yadda ka ba mu dama muka zo da mu tattauna. Sannan abu na gaba, manufar tattaunawa shine nasiha. Idan aka ce nasiha ya kunshi bayyana abin da yake na gaskiya na daidai don abi, da bayyana abin da yake ba na daidai ba don a nisance shi. Ba wai manufa ce ta kore ko tozartawa ko wani abin da yake bai kama da haka. A manufa ta isar da abin da yake daidai. Shi yasa Imam Shafi'i rahimahullah, Abu Abdullah Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, wanda an haife shi 150 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu kuma 204, wanda yana daga cikin rijal na Abu Dauda da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah bi dariqil wasida. Malami ne kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal cikin al-Musnad bi dariqil mubashir. Yake cewa kamar yanda Ar-Rabi' bin Sulaiman bin Abdul Jabbar al-Muradi Abu Muhammad al-Misri, wanda shi malami ne na al-Imam Abu Dauda da Imam An-Nasa'i da Imam Ibn Majah, kuma malamin Imam Tirmidhi ne. Yake cewa kamar yanda Zahabi ya nakalto cikin Siyaru Alamin Nubala juz'i na 10 shafi na 29 a wannan bugu na Mu'assasat Risala, yake cewa Shafi'i ya ce da ni, ma nazartu ahadan ala al-ghalaba illa ala al-haqqi indi. Yace ban taɓa tattaunawa da wani ba kawai dan irin jaye shi, jama'a su ce ai ya kada wani. Yace a nakan tattaunawa da kowa akan abin da nake jin cewa gaskiya ne a wurina, domin kare wannan gaskiyar da rusa abin da yake ba na gaskiya ba. Haka Az-Za'farani shi ma faɗa, ɗaya ne daga cikin shi ma almadan Imam Shafi'i, yake cewa Shafi'i ya ce ma nazartu ahadan illa ala nasihati, ban taɓa tattaunawa da wani ba sai kawai bisa isar da abin da yake na nasiha, domin a gudu a tsira gaba daya. To a takeice wannan shine abin da nake so in ce. Mai yiwa kafin mu buɗe matsalolin shi ma mala akwai buƙatar yayi wasu bayanai insha Allah ta'ala. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن والاه
واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. تالله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا إنا إذا سيها بنا أتينا. وبعد ‘yan uwa mahalarta na mana maraba, musamman bakinmu masu girma waɗanda suka bi hanya wadda ita ce hanya wadda ta fi dacewa, ta fi cancanta, ta fi kama da koyarwa irin ta ma'aiki da umarni na alƙur'ani. A zauna a duba al'amura a tattauna. To a gaskiya ni ba wani takdimi da zan tsawaita, saboda dama kusan kullum ni jawabi na kenan. A zauna da kuma misaloli a duba kuma zama na Allah kamar da malam ka tsawaita. Ba batun cewa in galaba ko in ɗaukaka ko sani da'awa. A'a, ni gaskiya ina take in fahimci ta ko a fahimtar da ni. To wannan dama ni abu ne da alhamdulillah ba sai na ta tsawaita shi ba, ina jin duk karatu na akwai shi a ciki. Kawai ni dan taujihin da zan yi shine kamar da malam ya faɗa, yadda rana ta farko da ya kira ni a waya ya ce lallai yana so ya samu mu zauna mu bi mas'aloli mu tattauna. Na ce masa lallai ni ma ina buƙatar haka, saboda zai taimaka ya rage raba hankula kuma mutane su fahimci addini a matsayin addini, ba a matsayin ƙungiyoyi ko jam'iyyun siyasa kowa yana neman galaba don masalihu shakhsi kan rayuwar duniya. To kuma muka ci gaba da waya, a ƙarshe har Allah ya sa suka zo suka ziyarci ni, kuma ya nemi cewa wani haske zan bayar kan abin da za a tattauna. ce to ai ni wanda aka zo wani, to shi wanda ya zo ba zai rasa wata hadafi ba dama. To da na ji maudu'an da ya ambata sai na ga duk na yi rubutu kansu, iyayen ma'aiki, maganar maulidi, maganar ɗage wando, maganar irin waɗannan dai kusan duk na yi rubutu kai. Sai nake cewa to ga waɗannan littafai na tsintsinta, ina jin da mukaddima ne ta ɗaya ta biyu da yawon aqida a lokacin a samu Musa ne babu. To na ba wa malamin da shawarar cewa ya duba kuma ya ja layi ya fitar da jadawali mawdu'an da yake ganin akwai buƙatar mu tattauna, ya ja musu layi. To alhamdulillah a malamin na ga gashi mawhub jiddan, dan a cikin kwana ɗaya ya bugu gama ya sauke dillita ba. Ya ga wannan mawhiba ce wadda take tastahiqu an tuhayya. Alhamdulillah yanzu gashi, da haka ba zan tsawaita mu cinye lokaci ba. Ni abinda nake so kawai musa Allah. Shi yasa na so dama in kira tun farko din me waye kashi. Do Allah do annabi din me waye kashi. Kawai zan mai da abun magana gon malam. Abinda nake roƙon malam ya fito min da mawdu'an da ya ware za mu tattauna, da wujihatu nazar nasa, da islahat ɗin da yake gani, da hujjaj da ya dogara da su, da in samu damar dubawa. In sirrar jiha guna cikin alfahari zan karɓa, in kuma na wani suka rajaha to ina fatan shi malamin zai iya shaja'a irin tawa wajen karɓar. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To ana shiga wata malan kafin mu ci gaba da magana, akwai buƙatar iyakance lokaci ne ta fuskar kowanne ko kuma za a bar abin abu ne? Abinda malamin nake so ya fahimta, aini da yake kusan din na faɗi adilla, bayanai na duk sun gabata. Kawai yanzu ai malam fage naka ne, ka su kwane shi kawai kai ta faɗar ni ga biro a hannuna ina ɗauka,
sai sadda ka gama bin niƙaɗin da kake ganin za mu tattauna sai a damun da abin magana. To jazakumullahu khairan. To abu na farko dai wanda za mu duba shine makoma ta fuskar dalili ga kowane musulmi. Da wani littafin za a fara? Shi na fitar da masalolin ne. Yanzu in na gama na'am. Ya zama bu littafi ta ka karanta nufin haka na'am. Misali mu fara da shi na farkon. Na'am. Yawon laƙida. Na'am. Inda ka ce da ta'aƙibi kansu. Na'am. Sannan mu dawo kan mujallar. Zai zo baya daman in na gama wannan bayanin da nake so in yawa. Makoma ga kowane musulmi daman ta fuskar dalili shine littafin Allah. Da abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda na san malai na tare da ni akan haka 100%. Baka da ikon halatta kaza ko haramtawa sai in daga nassi daga Allah ko daga manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Imam Shafi'i Abu Abdullah rahimahullah yake faɗa cikin littafin sa Ar-Risala shafi na 16 bugu na Darul Wafa yake cewa laysa li ahadin abadan an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihati al-ilm wa jihatu al-ilmi al-khabaru fil kitabi أو السنة أو الإجماع أو القياس. wato babu wani mutum ɗaya cikin mutane har abada ba zai yi ba an yi kula fi in yace abu kaza haramun ne ko halal ne, dole sai in daga nassi daga littafin Allah ko da nassi daga abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ko kuma ijma'i ko kuma kyakkyawan kiyasi wanda yake mu'tabar abin lura da shi wajen malamai. To na duba waɗannan littafai gaba ɗaya kuma na tsinci ababe masu tarin yawa, saboda haka a gurguje zan bayyana mas'alolin ɗaya bayan ɗaya, kuma nakan so kowace mas'ala mu tattauna ta, in mun gama ta sannan sai a shiga mas'ala ta gaba, wanda wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske, tunda alaƙa ta da malam ko zaman bana fatan ya kare a yau. Musamman ina gani mas'alolin da na iya tsinta, ina gani na tattauna mas'ala 117 wanda nake so mu tattauna akai. To ina gani zai mana kyau ƙwarai da gaske kowace mas'ala in na bujuro ta da nakarin da nake da shi kan mas'alar, to mu gama tattauna ta sannan kuma sai mu shiga mas'ala ta gaba. Abu malam ina zo. Sannan abu na gaba an shiga bata malam, ta iya samun sabanin fahimta ta bangaren shi nassi, ibmar alqur'ani ko tabbataccen hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To me zamu dauka a matsayin faisal kan haka wajen makoma? Shin zamu koma zuwa ga fahimtar magabata kan wannan nassin na wannan nassi na aya ko na hadisi, ko kuma a'a ko wannan mu ko zai tsaya kan abin da ya fahimta? To ina son san matsayin mana akan wannan. Jazakumullahu khairan. To game da kawo mas'ala take in ba da amsa ko in faɗi matsayina, to ina ga mala ai da kanka yanzu ka faɗa halatta wadda haramta ba ta bace. Yanzu kai ma ina jin ba daga gunka bane, bahasi kai ka samu za kuma ka gabatar. In ya zama take yanzu ni zan ce ga daidai ga kuskure, to mas'ala ta zama tilka'iyya. Kamata in ji hujjaji naka, in wacce take bukata in taƙiƙinta ce, in yi taƙiƙinta, kana in ardun ni abin da na samu littattafai. In wacce kuma a bayyana take, za a iya yin ta yanzu a gama, a yi ta yanzu a gama. To game da wannan kina, game da cewa aya ta faɗa an saba a fahimta ko hadisi an saba da fahimta, wannan ya rabu gida uku. Akwai saɓani a gun tafsiri tsakanin aya da aya, don ayoyi suna fassara shashi. Akan samu aya ɗaya ta san fassara daban-daban ƙarƙashin wasu ayoyi. Akan sami mabambantan fassarori daga hadisai,
sunan kuma a ɗabaka ta ƙarshe daga malumma sahabbai tabi'ai zuwa ƙasa. To idan magana ta zama ta ayoyi ce akwai yadda za a yi, in ta hadisai ce akwai yadda za a yi, in ta malamai ce ita ma akwai yadda za a yi, sai yadda siyakin ya zo. A yanzu ba zan iya sani sai an kawo. Insha Allah. Jazakumullahu khairan. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. To duba ga yanayi na lokaci kai tsaye zamu shiga cikin mas'alolin da nake so mu tattauna da malam akai. Mas'ala ta farko ita ce mas'ala kan batun asar na Abdullah bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda. Amin. Ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda malam ya faɗi wasu abubuwa guda uku a kansa a takaice. Abu na farko ya ce firyatun ala bin Mas'udin, kagar ƙarya da aka yi ga Abdullah bin Mas'ud. Abu na biyu wajen bayyana fuskar rashin tabbatuwar shi wannan asarin, ya ce saboda akwai Amru bin Yahya bin Amri bin Salimat al-Hamdani, malai ce muttafaqun ala da'afihi. Wannan an haɗu akan rauninsa. Ina gani juz'i na farko, ina gani zama shafi ko na 272 ko wani abin da yake mai kama da haka. Zan iya bude shi ma. Yau shafi na 240, shafi na 240. To abu na biyu kenan. Abu na uku shi wace ce magana firya? Firya ba, shafi na firyatun ala bin Mas'udin, shafi na 240. Juz'i na ɗaya kuma? Juz'i na ɗaya ba, ware kuwa. To ni dai na 240, firya 238. Da 38 ne ko? To 38 haka. Zuwa da 40 ko da uku ne ma masala ware. Shi dai nukudar da zamu haka yauwa. Yau shine. Ita ce masala wanda ka buɗe wai kan asarin. To maganar da ake faɗa. Yauwa ina Amru bin Yahya. Ina so in kai abubuwan da ka faɗa ne kai, wanda su suka baka damar cewa firya ce, sannan sun yi bayani na akai. Gashi nan. Yawa mala ya ganta ko? Yawa abu na farko mala ce kagar ƙarya da ake kan Abdullah bin Mas'ud. Abu na biyu yace shi Amr bin Yahya bin Amri bin Salamat al-Hamdani muttafaqun ala da'afihi. Sannan a can gaba sai mala yace ma sahha walan, ma'ana bai tabbata ba kuma walan, abin nufi ba zai tabbata ba a dai wannan tsakankanin shafuna. Bare kuwa. Raga ta malam na ga yadda zamu kaucewa abin ko kai amfani da littafi. Haka. Domin in samu taƙiƙi. To ainihin abin da nake tunani mala, wannan da yake na ga cewa littafin ka ne. Ina gani duk abin da na faɗa kawai. Amma gashi muna ta samun akasin. Haka. Shafi 240. To an kaga da yanzu a amfani da littafin duk ne kuma sauki. Mu dinga da ka samu akasi. To na'am. Ya zama ni magana da na faɗa daban wanda ake daban. Haka. Zai jawo mana rashin fahimtar. Kore kuwa. To waɗannan ababen guda uku da na faɗa mala ya tabbatar da su a ciki. Batun firya. An kaga Ibn Mas'ud ƙarya. Yawwa. Sannan abu na biyu kuma cewa shi Amr bin Yahya muttafaqun ala da'afihi, an haɗu akan rauninsa, shi ma mala ya faɗi wannan. Sannan abu na uku ya ce ma sahha walan yasiha. Ita kuma ina take? Ina gani in ka tafi gashi nan. Thalithan qad damma alaihim ibn Mas'ud law sahha. Thalithan قد ضم عليهم ابن مسعود لو صح ولن ولن قراءتهم للقرآن دل هذا على أمره ولن. to abubuwan da na ambata mala ya gansu ko? Na gansu. To alhamdulillah. To abu na farko ita ce kan wannan asari
ya tabbata zuwa ga Abdullah bin Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya tabbata har ma na ga mana a lokacin ko ya ɗanyi istidraki ne ga Sheikhul Albani rahimahullah kan wata majalla da yi magana kan shi wannan asari to ala yawa to abin da ya tabbata shine shi Amru bin Yahya bin Amri bin Salimat al-Hamdani mala ya ce muttafaqun ala wannan salimata ne ko salamata duk suna fada tana da fuska gore ko duk suna fada akwai al-Mughni to ma'anam sai mala ya bada maraji wanda za a koma ya ambaci al-Mughni fi du'afa na shi Zahabi kuma ya ambaci Mizanul Itidal fi naqd rijal na shi Zahabi ya ambaci Lisanul Mizan ya ambaci Kitabud Du'afa na Ibn Hibban rahmatullahi alaihim. To wannan maraji da malam ya ambata a matsayin su ne makoma dan tabbatar da maganarsa cewa shi Amr bin Yahya an haɗu akan rauninsa. To idan mutum ya koma sai ga abin sabanin haka. Zahabi bai ambaci cewa an haɗu akan rauninsa ba. Haka Ibn Hajar ne Asqalani, haka Muhammad ibn Hibban Abu Hatim al-Bisti rahimahullah ko al-Busti. Ƙarshe magana ce ta Yahya bin Ma'in Abu Zakariya rahimahullah yake cewa laysa hadithuhu bi shay. To wannan maganar akan ta suka gina hukunci kan cewa batun shi Amru bin Yahya bin Amr bin Salimat al-Hamdani ne rauni ne. To ita kuma wannan magana da Yahya bin Ma'in Abu Zakariya yayi wanda yana daga cikin rijal na as-sitta bi tariq al-wasita. Ibn Abi Abu Ahmad Abdullah ibn Abi ya kawo ta da isnadin sa cikin littafinsa al-Kamil fi du'afa ar-rijal zuwa ga shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya ibn Abi al-Kamil fi du'afa ar-rijal zuwa ga shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya kan cewa ya ce hadithuhu laysa bi shay. To ita wannan magana ta shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya rahimahullah ta biyo ta hanyar Ahmad bin Abi Yahya Abu Bakr al-Baghdadi ta hanyar isnadin ta kansa ya biyo zuwa ga shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya. Isnadin ita wannan magana ta Yahya wajen mutum raunana shi Amr bin Yahya bin Amri. To shi kuma Ahmad bin Abi Yahya Abu Bakr al-Baghdadi Ibrahim bin Urma imma ne ya koma cikin Mizanul Itidal fi naqd rijal harful alif da kuma shi al-Mughni fi du'afa ar-rijal da kuma Lisanul Mizan na shi Ibn Hajar al-Asqalani zai ga yayin da suka zo tarjumar sa sun kama magana Ibrahim bin Urma ya ce kazzabun ne. Shi Ahmad bin Abi Yahya ya ce kazzabun ne, wanda idan ma ne ya koma muqaddima ta Mizanul Itidal fi naqd rijal zai ga Zahabi ya ce wa arda ibaratil jarh dajjalun kazzabun. Mafi munin mataki daga cikin matakin raunanawa a ce maka kazzabun dajjalun. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya al-Imam Ibn Abi Hatim Abdurrahman bin Muhammad bin Idris al-Hanzali ya kawo cikin littafinsa Kitabul Jarh wa Ta'dil da isnadin sa zuwa mahaifinsa har zuwa shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya Ibn Abi Hatim Abdurrahman bin Muhammad bin Idris Ibn Abi Hatim cikin Kitabul Jarh wa Ta'dil kan cewa shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya ya ce Amr bin Yahya bin Amri bin Salima al-Hamdani thiqatun ne a cikin Kitabul Jarh wa Ta'dil ya ce thiqai mutum ne wanda yake thiqa.
bacin cewa kuma wacce magana tasa bata tabbata ba domin ta wata hanyar Ahmad bin Abi Yahya. Sannan kuma haka Abu Hatim Muhammad bin Ibn al-Busti ya ambace shi a kitabu thiqat nasa. To wannan a takeice wanne ne ambace shi? Ibn Hibban a kitabu thiqat ya ambace shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salim al-Hamdani. Yawa. To a takeice wannan shine abin da zan ce, abin da malai faɗa kuma sai in dora ragowar bayani akai. Ai da ka malai kora ba za ka yi. Na'am. Ai abin da na faɗa ma kai da bakin ka faɗa. Na'am. Mas'ala ai ba tawo ba ce. Haka. Ba ta ka ba. Na'am. Ta haƙiƙi ce. Haka. Yanzu ga maraji'ul dauka. Na'am. Zuwa ƙarshe. Na'am. In lokaci yayi. Na'am. Wanda zan iya duba duk wannan tafiya. Haka nake so kuma. Lokaci bai mu ƙara. Na'am. Amma dai za a ci gaba da ardin. Na'am. Yanzu muna cikin mas'ala ta ɗaya. Haka ta ɗaya. Haka. To amma na so a ce na ba shi mamalan dama me wa ko akwai fuskan nakadi kan wannan bayanan nawa. Sai abin da ya tabbata. Haka na'am. Ba da gani ba. Haka. In abin da ka faɗan nan ya tabbata. Haka yake ko ya tabbata. Tabbatar da. Na'am. Ya tabbata. Na'am. In na samu akasinsa sai ni ko in bayani. Na'am. Mun faɗa nawa dalilan. Na'am. A wa ni zan ba. Na'am. Haka mun wuce zuwa lokacin kamar yadda kuma ni ma bayanan nawa kaga ba ni bane. Manganin malamai ne. To Allah ga ta malam. Na'am. Ta yaya ka ba da labari? Na'am. Zan gina aiki. Haka. Na'am. Na'am. Da ka yanzu abun yi shi ne mu tafi zuwa ga masailun nan guda 100. To amma abin da amma abin da nake da na faɗa kaga na faɗi maraji. Haka ne gaskiya ne. To amma abin da nake na'am Allah shiga wata malan afwan. Abin da nake bukata gare ka wanda shi zai zamu damar tattauna ta mutu yi kyau kuma tafi daidai. Kamar yadda a na maka waya cewa shin za mu iya zuwa da wasu maraji'u ne ko da yake wajen ka akwai alfabe kace akwai takardu wanda ake bukata za a iya samu. Yanzu ba a kai gaba da gimar. Haka na'am yanzu muna son mu ji arziki. Na'am. To shine nake yawa shine yawa shine nake bukata tantancewa ne za mu bukaci waɗannan maraji. Ba a zo kansu ba. To ai abin da nake so mala ya gane in muka tafi yanzu ba mu tattauna wannan masalar ba? Ba tauna. Kai dai ardin hujji. Na yi ardi. Ni kuma zan duba. To ai shi da nake so malam din ya duba a yanzu nan take. Ai ba zai yi. Malam kai haka ne ma baka littafi ne. Haka. Ka tafi. Ka ce har sakwata ka ji. Ka zauna kai ba hatsinka. Ka shirya ka zo. Addini ba wasa bane. Yanzu kawai a zauna a ce anan zan ba ba da amsa. To addini ya zama wasa. Ko me zan faɗa ai dole dai in ce ga gundi ki. Amma yanzu kawai a ce take an yi magana take in tashi yanzu kawo to shi ba za mu gaba ni dai aja yanzu da abin da zaka faɗa haka take kwafa ni ga nawa duk na'am gaskiya ne kuma ina hannuna haka ne haka ne ka ban naka kai ma in kwafa da ma so samu ne da na baka a rubuci na'am kamata a ci malam kai takikin mas'ala na'am ka zo min da ita ka bijirar ka bani kwashi kaga zai zama a sauƙaƙe in taƙiƙi daga baya mun kuma sake sa rana da zan ma'ardin abinda ni ko na bincike tabbata abinda ka faɗa haka ne bisa taƙiƙi ko ba saka sai mu je mas'ala ta biyu to malai na gani ita wannan tafi zama daidai kenan ai ba ba ta ita ce wajibi to in dai ba kala katu za a yi a mutu kala katu kuma ai yana inda ta hujja za a yi na'am ka waje duba littafin na'am in samu haƙiƙa na'am sannan ba da amsa to alhamdulillah to abu na gaba wanda yake da alaka da wannan wanda na dauke su a matsayin mas'ala ɗaya ce wajen kokarin rushe ita wannan kissa ta shi Abdullah bin Mas'ud sai malaika wani asari har yanzu nasa a wani gudu da dai shi ne wannan shafin ne na wanne 240 kissa ta shi Abdullah bin Mas'ud wacce ke karkashin wannan shafin ka kawo ta ya take yawa gata yawa a kitabu zuhud na al'imam abu abdullah ahmad bin hanbal rahimahullah cewa rabi'an ba
wajen kokarin mai da raddi ga wanda suke raye cewa Abdullahi bin Mas'ud yana hana zikiri, to sai kawo ita wannan kissa cewa ga abin da Abi Wa'il ya faɗa, Shaqiq bin Salama, cewa Abdullahi bin Mas'ud bai taɓa zama a wani wajen zama ba face sai ya ambaci Allah. Ka ce wannan to yana ƙara rushe ita waccan magana da aka ce shi Abdullahi bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais al-Ash'ari ya zo ya bashi labarin cewa ga wasu gungun mutane sun yi da'ira, wani na cewa ku yi kabbara 100, ku yi hailala 100, ku yi kaza 100, ya ji ya musu inkari akan haka. Malam ya ambaci shashi na isnadin shi wannan asari na Abdullahi bin Mas'ud. To a wannan asari yana da matsala shi ma. Matsalarsa ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko ya biyo ta hanyar Amir bin Shaqiq. Amir bin Shaqiq, wanda shi Amir bin Shaqiq rahimahullah yana daga cikin rijal na al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah, wanda Abu Hatim al-Razi ya rawana shi. Haka ya rawana shi in ka duba Tahzibut Tahzib za ga wannan magana na Ibn Hajar al-Asqalani, harful aini. Amir Abu Hatim al-Razi abu na farko ba zan iya tunowa ba, amma da Ibn Hajarin ya nakalto ta cikin Tahzibut Tahzib, kuma wanda na ga mara yana kafa hujja da littafin. Yau wato alhamdulillah abinda na sani shi Abu Hatim baya bukatar lakari haka tunda yana cikin wannan zikiri. To amma abinda malam ya sani ne, Ibn Hajarin yakan nakalto me maganganunsa cikin Tahzibut Tahzib, kamar yanda Al-Mizzi shi ma yakan kawo maganganunsa cikin Tahzibul Kamal, yakan kawo ko ba haka ba? ihtiyadan zaman a same ta cikin aljar tunda yana da shi, amma babu wani abu wannan duk mai sauki ne. Ai samu wata cikin Tahzibut Tahzib wannan yana nuna mai samu wata cikin mai Kitabul Jarh wa Ta'dil. Ana da yakini haka. Ina da yakini akan haka. Bale zan tabbata. Sana'a abu na biyu shi kansa Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, wanda malam ya dogara da shi wajen rauna shi wancan asarin na Abdullah bin Mas'ud, to shi ma ya rauna shi Amir bin Shaqiq cikin da Tahzibut Tahzib. Da ka mutum biyu sun rauna shi. Abu Hatim yau da Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, wanda ka kafa hujja da magana su wajen rauna shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salim al-Hamdani. Sana al-Harith ibn Hajar al-Asqalani sai tattara maganar su cikin Taqribut Tahzib, sai ce layyinul hadis. Ya tattara maganar su. Yace layyinul hadis, ya kama magana a takeice ta fuskar mai hukunci. Yace layyinul hadis. Tunda shi Taqrib kaga asali ne me na Tahzibut Tahzib. Dan haka ana sai ce layyinul hadis. Ma'ana mai rauni ta bangaren hadisi. Saboda ragowar yan uwa suna fahimtar yaran da muke magana da shi. Malai yana biye da ni? Na'am, wannan abin duk zamu taki. To alhamdulillah. Yanzu dai alga ta mal nayi arzin nawa kuma ka ci gaba. Haka to alhamdulillah. Ka saki in garman ka kawai dan lokacin. Alhamdulillah. Sana abu na gaba. Shi Amir bin Shaqiq ya karbo shi wannan asari zuwa ga Al-Mas'udi, kamar da malam ya kawo isnadin. Al-Mas'udi shine Abdurrahman bin Abdullah bin Utubata bin Abdullah bin Mas'udin, wanda yana daga cikin rijal na Abu Dauda, Tirmidhi da Ibn Majah. Al-aslu fihi annahu thiqa, sai da ya sami ikhtilati a ƙarshen rayuwarsa. Dan haka al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti a Kitab al-Majruhin nasa yake cewa shi al-Mas'udi ikhtalata hadithuhu wa lam yatamayyiz fastahaqqa at-tarka,
saboda haka ya cancanta ma a bar rawaito hadisin saboda wani ikhtilafin da ya samu a ƙarshen rayuwarsa. Sannan haka Yaqub bin Shayba shi ma ya faɗa, haka Ibn Numayr ya faɗa, haka Ibn Ammar ya faɗa, haka Ibn Sa'ad a kitab at-Tabaqat yayin da ya tarjamarsa, haka Ali bin Abdullah bin Ja'far al-Madini rahmatullahi alaihi shi ma abin da ya faɗa kenan. Waɗannan maganganu gaba ɗaya al-Mizzi ya kawo su cikin Tahdhibul Kamal, haka kuma Ibn Hajar al-Asqalani cikin littafinsa Tahzibut Tahzib. To a ƙarshe sai Ibn Ammar da wannan littafin ne na gaba Tahzibut Tahzib yau sai Tahdhibul Kamal na al-Mizzi. To ƙarshe sai Ibn Ammar ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi rahimahullah, Allah cikin shi da rahama. Amma wala annan duk da ni ban zo ga ta'kidi ba. Na'am. Game da Mas'udi. Na'am. Basu ittifaqi kan wannan lafazi na kamar sai. Na'am. Akan hadisin da ya rawaito a Bukhari. Ai akan hanya nake mala. An ka tafi kan Ibn Ammar. Ibn Ammar magana bayan su nake kawo ai. To ai ka gani haka nake so ai. Abin da nake bukata kenan in dai magana sai kai taqibi. Abin zai fito a fili kore kowa. Yawwa. To sannan mala ya ce hadisin sa wanda ya rawaita a Kufa. To kaga wannan magana da kai anan ta sabawa magana shi Yahya bin Ma'in da kuma Ali bin Abdullah al-Madini, wannan ko kuma cikin Tahdhibut Tahzib wajen tarjuma sa za ga ya kawo. Su kuma sun ce hadisin da ya rawaito a Kufa, ma'ana wanda aka rawaito a gare shi lokacin da yake Kufa, to wannan shine karbabbe. Ba dai batun Kufa bane da barkewa. Ina ne inda ya zauna? Na'am. Fi sittinati min umri. Na'am. Wanne ne inda ya zauna? Fi sittinati min umri. Ko basara. Mutum wanda yake ayi naqal. Na'am. Wannan mas'ala ce mai sauki. Na'am. Lokaci yana da tsada. Na'am. Wannan mas'ala za mu warware ta da gudu. Na'am. Akwai hadisin Kufa, akwai na Basra da Mas'ud. Haka na'am. Karban na wannan gari ba a karban wannan ba sauki. Na'am. Na musan mu tafi kan ummahatul masail. Na'am. Matsala 100 kace mana. Da sha hudu. Kuma kana cewa matsala na 100 ba ba kan kan taula su biyu. Ban gaya maka ka ba. Ba faɗa ka ba. Da ta'dili mas'ala basita. Ban faɗa ka ba. In dai ga maraju wannan abu ne wanda ya kamata mu sassarfa a kansa don mu tafi kan haka. To abu na gaba shi al-Mas'udi ga iklan da ya samu a rayuwarsa. Shi yasa al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin Taqribut Tahzib yake cewa babituhu, ma'ana kiyayyar magana kan shi batun ikhtilati da shi al-Mas'udi shine man sami'a minhu bi Baghdad fa sama'uhu da'if. Dukkan wanda ya ji hadisi daga wurin sa a Baghdad to na hadisin ana kida shi a matsayin hadisi wanda yake mai rauni saboda a lokacin ya sami ikhtilati shi al-Mas'udi. Abu na gaba sannan kuma shi Amir bin Shaqi wanda muke magana akan sa wanda ya rawaito shi wannan asali zuwa ga al-Mas'udi, kaga kofiyun ne shi kuma a maganar malam shi ma ya tabbatar da haka. Ce aka sika bada nace na Kufa shine sai abin da yake to ai akan maganar ka akan maganar ka da gida ba hukunci bisa takdiri in ce kufi da bisa takdirin haka kai yanzu hujja kake ba kanka. Na'am to ai bi ma'ana a maganar da ka faɗa. Na'am. Rubutun nan da nayi shi haka yau ya shiga shekara 70. Na'am. Har ka kai kun daga labararin ka taso ka ga ba hasi kan Mas'ud wata ila awa uku. Aliga tabaraka. Kuma magana shekara uku. Kuma na dauki haka maraji na magana. Na'am. Kuma za mu zauna. Na'am. Saboda haka wannan matsala ce ne sauki na bi ganin mu tafi da sauri. To gama da magana dadi an shiga mata malam babban abin da nake bukata wanda zai bada amfani saboda ragowar yan uwa da suke tare da mu. Duk matsalar da muka dauka muka tattauna akan ta ayi tahlilin ta a lokacin, ina gani wannan zai mana kyau malam, tunda maraji wannan malam akwai su in gaba daka. Na'am. Kamar ina ga kana kin ka tafi in ba a kan magana. Ni na ganin idan na yadda da magana da ne kowa san abin cika ta. Na'am. Ka ban haƙƙi. Na'am.
na in binciki maraji'un nan na ka faɗa na'am mun sa rana wata gobe na'am ni kuma a dawo a jina ba hasan na'am yanzu naka ba sun a tsanaki ka zauna ba wa malam kai tantance duk mas'alolin nan kuma yanzu a ce ni a yanzu da ce ni a ina ganin wannan ba ɗauko tsar ai baka ne da na bi amal kun na ce ta fito na'am duk ga kundin maganganun nan na'am da yanci na'am ya ce abinda ka bi ma baka yi ba hasi na'am ka sanar da na'am ke kuma yanzu ka zo da naka ce a yanzu za ka ni kuma na wadda na baka na ce tafi ka bincika to kai ma ka ban naka wadda za ta yi wadaha ce amma wannan sunayen mazaje da ganganu kansu wannan she'u la yuqal a ce mutum yana zaune da shi aka kamar fatiha ba zai yi ba kai ma wata kilan sanda na baka na ce kai wannan jawabin ba zai yi ba sai da kaje kai wannan bahasi ka zo yanzu kake wannan ba buraka na baka bahasi na kuma yanzu abubuwan da ka ciro na'am kan mu cinye lokaci algata matsala 100 kace a ta biyu muke haka in dai abin nan da aka faɗa haka yake insha Allah na'am wallahi tallahi na bincika maganganun nan na samu haka suke za a sami sako insha Allah na'am matsala ta ɗaya ce kawai in na samu da wani abu zan ce ga wani haka na'am gaskiya ne sai ka mu ƙara da gaba da sauki matsala ɗaya ce har yanzu maganar wa'azi zikiri ce hadisin ibn Mas'ud haka da maganar tarbi ba zo kanta ba ita ma matsala ce wannan mai zaman kanta a shi albaji ya amfani da hadisin gom haka ya amfani da shi a dibbiyo to amma abin da shi albani yayi amfani da shi ai ba lallai bane zanto ni kuma abin da yake shi dake kai na'am zuwa ne waradi na'am mal albani kai waradi rahimahullah ni shi na sani yanzu ta ga tudu amma ni yanda albani yake magana kafin matsala ta dawo kan malal alƙasa haka ne to liman za ka yi magana? to malai ba dama? wallahi al'amuri ilaikum na'am to bismillah insha Allah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na farko dai Allah baka lafiya yau mun yi wannan zama muna tara ga wata Allah wannan ya zama karijin a ta dora wa zaka to ba laifi ni ina ganin tunda dai ba a yi wata mukaddima ba wanda za a samu wani zabiti da za a tsaya a kai ni ina ganin shi malam shi ya rubuta littafi kuma masalolin da muka zo zuwa mu na farko aka bujiro da su malam ya ce a'a shi abin da yake gani a karanta abin da yake cikin littafi ina ganin ba malam alkasim ne fara bincike a kai ba malam ne ya fara bincike a kai da haka shi malam alkasim yake inkarin wannan to kaga yanzu shi malam alkasim baya bukata a ce kuma malam ya ce a je a dawo kuma sannan ina ban karasa akram kallahu afwan ban karasa ba sannan lokacin da ni ne wa malam alkasim waya nake cewa ya kamata mu zo da maraje tunda akwai motoci alhamdulillah sai ce a'a bari ya ma waya je sai ce ai ka ce akwai dukkan maraje insha Allah ana fatan za a samu yanzu idan yana son maraje ne ya nuna mu wannan magana wanda ya bahasi ya fitar da ita duk littafin da ya faɗa yanzu zan je yawa amma ni yanzu ai ba kokari na in tabbata maganar sa akwai da ko babu ta wani rigima ina wa bahasin kan gaskatatta yanzu magana shi da kansa abin da ya faɗa yanzu idan ya taƙaice an ce tazibul kamal yan tazibul kamal ne umdas kamal din nan wani littafi ne kamal ni na da kamal din wani ne kamal na Abdul Ghani bin Abdul Wahid bin Ali ibn Makula yana nan al-kimal wani adi kimal ne to ci kamal din da ai kimal din daga kimal din aka shine asalin sa to amma shi ko min asalar sa ibnu Makula to kuma shi mun duba kaga al-kamal Abdul Ghani ya ambata shi ibn shi Abdul Ghani me ya mustanbadin
duka wannan jarhin da ta ibnu makwatin da ya gabace shi dama shine ai bare kuwa kaga yanzu tunda ya gabace shi ai shine to shine bare kuwa yanzu ka kawo maganan nan ce ka kawo min ita ce daga mustanka ni kuma ina son daga majara wataƙila yanzu zan faɗaɗa ta ka faɗi marja'i 3-4 wataƙila kawo 20 ko 30 ni ma akwai damar wannan shiga to me zai ba mu wannan damar bahasi kowace mas'ala kuma tantance nukuda ɗaya cancanci shekara saboda aljanna muke ne kuma za a nemi aljanna da irin wannan digirgiran kawai yanzu a zauna kaya mu watse ko in ce kun bata guguce na bata sai an ta hakiki jama'a ni wallahi a gani na mas'alar nan sai dai da mun afu wannan da murani na sha magungunan ta suna dauke suna dashi ya yawo ni a gani na in dai abin da zan bahasin nan ba ni zan rubuta a littafin ba Malam Kasim bai da matsala da ni gaban shekara 2000 ramin ƙarya ƙurarre ne ya je ya yi bahasinsa ya kawo ni kuma zan yi nawa to me na aita wannan tsallan baɗaken akan cewa ba za a yi bijirar da kamar ba a san in san su kenan ana son su zama a rufe kamar an fito min da su ni da na bada na ai ban ji tsoron a duba su ba daga farkon su har ƙarshe kuma bai dace a ji tsoron ni a bani waɗanda aka akirce ni da su ba ta hanyar da zan san gaskiyar Malam Kasim sai ta bahasi bahasin nan kuma littafan nan in za mu zo zuwa na gaba kowa ya zo da nasa ma don a kauce wa matsalar ko ɗabi'i ko dassi ko hazfi ko wani abu irin na kuskuren matba'a kowa ya zo da nasa mu baje kowa ya taƙiƙin maganganunsa a duba abin da ya tabbata a tsaya shi yasa Allah shiga ta ba ni hanyar da so mu bita duk maganar da yayi sai a dauko mun da ina abu ya duba shi a wannan ba kaida bace to me yasa ba kaida bace saboda yana da kyau in fafi ta yadda nake bukata da bincike yanzu kamar idan iya abin da ka faɗa zan duba kai ne kenan kai mun bahas abin da nake bukata shiga ta mana yanzu misali ka ce Amiru dan Shaqiqu da'ifi ne Abu Hatam ya da'afa shi a ka ce dinda ni da yanzu agun ka naji Abu Hatim ar-Razi ya da'afa shi amma an ciro da daga tahzibut tahzib ba daga aljarh wa ta'dil ba Yahya ibn Ma'in ya da'afa shi an ciro daga tahzibul kamal to ina da buƙatar in bi wannan mas'alar to ai abinda isbatan wa nafiyan to dan me shikenan a gani na abinda nake cewa shiga to wala ba to malam so kace daga wannan zaman ba za mu kuma wani bane ai na ga maka cewa wannan zaman inda zai kai mu to inda ni amfani da gare ni to dan haka ni abin da nake gani kaga yanzu mun tsaya muna ta turjiya yana da kyau ba turjiya bace liga ba duk kokarin tabbatar da abin da ya kamata ba turjiya bace yanzu duk aje wannan gefe abin da nake cewa malam Allah ga ta malam inda musu zamu yi ni wallahi zo ne mu ba abin bi na ilimi in baka haƙƙin ka kaga kana faɗa ina ɗauka a matsayinka na malami da kuma nake neman shari'a gunsa in na ganta wataƙila kai ma kana da irin wannan tunanin yanzu ka ga magana duk abin da ya ɗauko ake wannan ja kan asar na Abdullahi bin Mas'ud wanda yanzu muka tsallake ai kalbi da Nasiruddin Albani ya ɗau rawi ya sa a mahallin rawi ka ga ba kai ta ba kamar ta zama a farko ya ɗauko rawi cikin siƙatun ruwati ya sa a mahallin wani rawi an yi ko ba a yi ba in an yi me ya mafita in ba a yi ba ta ya za a tabbatar da wannan bisa takadiri kaga awa na kyale ba in ban ci ni ba na son in ma tadakhul ina son baka bi bahasinka da irin uslubin da ka tsara amma da misali na baka kaga da ina son ana fara wannan zan ce ba wannan ne rigimar ba ga da inda na fara mu faru ta nan to amma tunda na san magana za ta zo a gaba yanzu an ga ta mallan nukuda 100 kace ka tauna wataƙila idan yanzu ka fito min da 100 nan na bita ni kuma zan iya gano wata 300 ko 4 kaga na san malam ya yadda da ni a 200 wacce ce zan ware ta malam yana da ja a 110 wacce ce gata ga hujjojinsa na jan ni kuma
wata yana da takibi, wata in karɓa wata in mayar, ko din in karɓa ko duk in mayar. alaihi gasa malam batun canja rawi da ashekul albani yayi, wancan rawin da shi ashekul albani ya samu matsala a kansa ai ba kai batun rauni a kansa ba, shi da masika ne, shi amru bin yahya bin umara. To ai kai magana cewa ka ce na bar wannan magana. Ai da ifi ya dauke sa sai a mai kusa. Yau to shine. Yau. Yazo kaga karfa da ya kama suna da sunan uba. Ya kusan kama a to abin da nake cewa shiga ta mala. Sa a mahallin wani wanda. Abin da nake cewa shiga ta mala. Ittifaki ni a iya bincike na kan raunin sa. Kuma na da adilla na dan baraka na faɗa. Zan fito da su. Amma ni abin da Allahu musta'an. Mu ci ai wane ya ce haka ne. Akwai rawun da aka ittifaki a samu mutum ɗaya balle ko mutum biyu sun balle, amma wanda suka jarraha shi sun faɗi adillan da mufassarai su ne mu'tabar. Wannan da suka wanke shi wani abu ne da layi mu'tabar. Wanda yana nan a gefe ba su tabbata. Ya gani ya riga tabbata. Abin da nake cewa ka ga yanzu idan kana da mas'ala. To amma ina so malai bane in yi magana da zai taimaka yawa. Abin da nake cewa shiga batun mala. Ai batun shi wancan rawi da Sheikhul Albani rahimahullah ya samu matsala a kansa. Wannan babu ta ba ai. Kai kanka ka tafi akan cewa sika ne. A'a wanda ya cire ba sika ba. Ma'ana wanda ya samu yayi wahamin shi Amr bin Yahya bin Umara. Bane fa ba magana wahami. Iya hakuri mala. Ina zuwa mala. Ina zuwa. Sai ka wajen maida masa radi sai ka ce ai ba shi bane a isnadin, wanda yake isnadin shine Amr bin Yahya bin Amr bin Salima al-Hamdani. Kace muttafaqun ala da'afi. To kaga wannan shine akan sa nake magana ne. Duk bayanan akan sa nayi. Amma in wancan ne da wannan ko bai canja ba. In wancan ne kaga ba batun magana akan sa. Na'am To kuma nan da ne akwai ta kuma. Akwai ta. Saboda kaga ka ita ka bata. Da ita ce a gaba. Dan zai dan ya zama da ta tabbata yana sanai. A ƙa'ida ta malaman hadisi gaba ɗaya ta fansa sun rubuce. Kuma amfani. Allah ya gata mala in zamu bude wannan babi. In zamu bude wannan babi Allah ya gata mala. Adilla su nuna haka. Allah ya gata mala. In zamu bude wannan babi za ka ga akwai abubuwa da yawa masu tarin yawa. Samin juyawa ta fuskar sunan marwaci ko ta fuskar sunan wanda ya fitar da hadisi ko wani abin da yake bai kama da haka. Yanzu ga misali bari ba da misali akai wata malaka wannan maganar. Ga Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. A littafinsa na bulugul maram in ma da ɗauki babu izalatin najasa wa bayaniha ya kawo hadisin khawlatu binti yasar wanda take manzala ke ce mata yaka fi kilma wala yaduruki atharu karshe sai ke cewa Tirmidhi ya rawaito shi da isnadi mai rawi, Tirmidhi kuma bai rawaito hadisin ba. To shi wanda zai bada damar cewa shikenan Ibn Hajarin wannan kalbin da ya bisa son zuciya ne ko kuma a'a san zuciya ko abin da ke mai kama da haka. Azumi ne wannan. Azumi da ban kalbi da Allah riga ta malan kar mu shiga wasu abubuwa da zamu ta bata lokaci. Allah malan kasim na baka shaja'a. To a dalilin abin da kai da wani bai kama sa. Gaskiya ne. Tun kare ne tuna kai. Daga cikin abin da ya tabbata min mazakutar ka. Na'am. Ka tsaya mu tafi kai tsaye kan mas'alolin da suka tara. Amma yanzu mu tsaya a gu daya. Na'am. Mu koma da gimar zai muna hajar mu ɗauko maganar azumi kuskure na azumi domin me zai da abin da kake yanda sa hadisi ga Tirmidhi bai kawo me yayi ma'ana wannan Tirmidhi da bai lazumta sahihu a littafin sa yau inda za a tuhume shi ce Bukhari shine ya lazumta sahih to za a tuhume mutum yana son ya sahaha ne amma ce Tirmidhi Ibrahim ina ganin ba wannan ne ya goyi a dinga ban abun ba dan magana ta dinga shiga za a laga ta malam don Allah Malam Alkasim kaga wallahi al'azimi a irin uzuran da nake da su girmama maganar nan taka ta sa wallahi yau ya kamata ya zama bana Kano wallahi yau ya kamata ya zama bana Kano amma saboda abin da nake cigiya na samu abunka kuma na kaddara ka da za ka yi ƙoƙarin mu jazancen nan ya zama hiwar ilimi kai zama hiwar jidali ka kawo matsalolinka ka yi min bayanin hujjojinka da maraju in duba in na kawo maka ba ka yi gamsu ba ka duba kai ma za a je ga ƙarshe dole za a ƙure ba za a ta yin haka ba amma za a ce
ni yanzu watakila kaga nan a jarhi da ta'addili ina da littafai a jarhi da ta'addili sun fi 100 din na jarhi da ta'addili ne kuma al'ada ta duk wanda nake da shi sai na duba shi dan nakan tsinci magana inda ban zaci akwai ta watakila a yanzu ma ba cikin lissafi na littafan da zan duba amma hasin wani abu zai fusge ni in duba in tsinto wani abu kaga yanzu a ce a wannan ɗan daka'iku yanzu inda so nake nima in ji yadda kaja a fito da littafan kawai sai rana ta faɗi a yi magarba ina ɗibu su kuma a gama in ce bahasi zan a kai gari ya waye a gunnan zama nake in kwana ne ina bahasi na in ce ban gama ba ku ta jira kaga ai ban adalci ba amma kai bani hujjojinka ka banni in bahasi mu sa rana ka dawo yadda ka kawo bayanan nan naka wani abu kaza ya ce kaza wani abu kaza ya ce kaza ni ma in jero ma da na ce muttafaqu ala da'afihin nan ga adilla shike na laga ta mala in taimaka ka karba an bata yi ma baka tafi kai basi musa rana ina ganin jama'a za su amfana da wannan karatun har a ƙasa a wajen ƙasar nan insha Allah wani ga malam ni abin da nake magana kai tunda har malam ya riga yanke hukunci akan wannan asari har yake hukunci kan shi Amr bin Yahya bin Saliba cewa muttafaqun ala da'afihi ina gani ai malam ya riga yayi binciken sa kuma har ya bada maraji yace a duba littafi kaza a duba littafi kaza a duba littafi kaza a wannan maraji'un da malam ya bayar nace cikin su babu littafin da ya ambaci cewa an hadu akan raunin sa ai shi muttafaq ala da'afihi na'am cikin muttafaq wato ittifaqi kan da abin su zaka faɗa mun a cikin ruwatu wanda aka yi ittifaki kan da'afin su za ka iya faɗa min rawi 5 wanda a littattafan jarhin ƙarar haka suka rubuta muttafaqun ala da'afi ai ciccirowa ake wane ya ce wane ya ce wane ya ce to natijar yawan masu faɗar sai a ce an haɗu kai ai ma'ana ittifaki kenan kuma ka sani mala akwai bambanci tsakanin duk dan ban mu zo kan maganar taqibi bane akwai ittifaqi akwai ijma'i ga irshadul fuhul fi ilmul usul ba na shaukani na dashti akwai shaukani ba to ba na shaukanin ba gashi nan juz'i 3 ne yana bayanin ittifaqi yana bayanin ijma'i laga ta mallan agunka mai ittifaqi mai ijma'i to ai ka gani kana ta rigimar na ce an yi ittifaki da bambanci tsakani kai kuma a daidai lokacin alga ta mala maganar da kake kai kuma tana nuna ijma'i ni kuma ba ijma'i ne magana ba ittifaki nake cewa su kuma malamai sun mayya tsakanin ittifaki da ijma'i to menene bambanci tsakanin ittifaki da ijma'i dan saboda mu wuce mas'ala me bambancin su alga ta mala ba na so mu shiga wannan layin ina so mu gama da wannan layin tukunna abinda nake so mallan ina hakuri ina zuwa ina zuwa alhiga ta mallan to na alhiga ta mallan ittafaqa muttafaqun ala da'afihi ma'anarsa mafiya yawa sun tafi kai amma in kowa ne ya faɗa sai a ce ijtama al-ulama ala da'afi ko ijtumi'a ala da'afi amma da nace ittafaqan na ishara ga akwai wasu da suka yi shuzuzi in an koma usulu za a ga wannan ban so mu shiga wannan layin ina da ja akan wannan magana taka ala shiga ta malam amma ban so mu shiga wannan layin na fi so da waɗannan masalolin nakan so mu gama tattaunawa akan su masala ta usulu akwai abubuwa da yawa da na fitar a cikin mukaddima wanda zamu tattauna akan su amma ba na so mu bar wannan maganar mu shiga waccan maganar a har da dai muna kan ita wannan magana da shiga bata mala ina so malam ya hakuri da yanda nake kawo masa bayanan ya hakuri to bismillah ni ba zan ji dani a'udhu billahi min akan magana zan yi hakuri a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي لم يذلل من كان معه الحق وإن كان فردا
ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان معه الآن مضرا a gurguje gaskiya abu na farko da kai matashiya akan shi na farko a sa Allah cikin al'amarin nan wannan abun yana da muhimmanci akan shi na biyu kuma maganar abin da ya shafi tattaunawa nan ba an zo a nuna karatu bane ana kokarin fito da ainihin hakan ma'ana wai dole sai na yi galaba ba wannan shine abin da aka to da shi abin da ni yake ganin za a yi kar abin ya juye daga baya dauki wani uslubi wanda ba shi kamata abin da nake ganin za a yi a yadda na fahimci malam kai kana so a yi ardil adilla din ne gabaki daya yawa to yanzu kenan abinda malam alqasim zai faɗi matsalolin ne ba tare da naƙadi ba ta ɓangaren shi cewa tunda ya faɗi matsala 110 wani abu a gurguje yanzu waɗannan matsalolin a minti 10 watakila zai iya faɗa yawa tunda zai iya bayanin matsalolin nan a minti 10 in na fahimce ka kai kuma abin da kake so bayan ya faɗi matsalolin a baka lokaci kai bincike akan sai a dawo a zauna amma gaskiyar magana bincike kan su sai wujha adilla ta na sai ya faɗi wujha ta dalilinsa na inkari da zai damar in binciki to a kara maka lawo ina mala alƙasim ya haƙuri abinda nake gani kuskuren da aka yi gaskiya kuskuren da aka yi tun farko zaman nan ya kamata a ce yana da ƙa'ida na faɗa mala alƙasim sanda muka yi waya da shi ne ce wannan zaman da za ku yi ku ɗauka kuna karantar da duniya ne musamman tun da ana ɗauka ku ɗauka cewa ba iya nan mutanen ɗakin nan ba ko mutanen Kano yanzu nan duniya ko ka taka ko ke karantarwa ni na ganin don mu sauwaƙe ma kanmu aikin musamman yadda ka faɗa lokaci yana da tsada wallahi da gaske ne lokaci yana da tsada mu sauwaƙe ma kanmu aiki abu na farko shine watakila ta yawa matsaloli 110 wani abu da shi mala alƙasim yake da ja a kansu in ba ya faɗi su baka san da wata matsala ba ce yawwa na ɗaya kenan na biyu kuma kaga irin yadda ya ɗauko usulubin bayani shi kan shi bayanin matsalolin watakila ta yawa mu kai magariba bai gama bayanin matsalolin ba wanda kuma bayan duk an gama bayani tashi za a yi a baka lokaci ina zuwa in ya gama faɗa tunda yana so in bi su yanzu mun arzin adillarsa yana son bayan ya gama bujiran mu dan a kowace kila wacce ba sai na duba littafi to abinda nake cewa a karama kallon tun farko abinda ya kamata a yi akan zaman nan ina zuwa malam baka misali yanzu da nake muttafaqun ala zafi na ci kokarin ban malamin sai na zo mai takibi sai ya kafi kuma yana nasabta min ijma'i ni kuma ban magana ijma'i ba ittifaqi ne magana ma'ana aksariya to malam ka kawo wasu dama wani rawi ne ba a samu wasu sun wanke ba ni ba ni bane mai bayani ni da ma tashi yaran idan a samu maslaha akan zaman abinda ni nake ganin tun farko ya kamata a yi kamar yadda na ce muƙaddara duniya aka zauna ana karantarwa ya kamata gurin ardil adilla na mala alƙasim akan abin da zai bujuru ya zamanto zaman yana da ƙa'ida amma ma dama yana magana za ka sa baki kana magana ya sa baki to ɗaya daga cikin hanyoyin da ba za a samu natija ba gaskiya wannan shine na farko amma zaman nan da an yi shi akan ƙa'ida a Sheikh Malam Abdul Jabbar zai yi minti 30 bayan Malam Alƙasim ya yi ardil adilla akan abin da shi yake ganin ba daidai ba ne ka ɗauki minti 30 kai naƙadi sanda kake magana ba zai ce maka komai ba sanda yake magana ba zai ce maka komai ba mutanen da duk sako zai je musu Allah ya ba kowa hankali wajen auna abin da Malam Alƙasim zai faɗa da abin da kai zaka faɗa ina ganin wannan zai taimake mu domin in kamar yadda ka faɗa idan Malam Alƙasim zai sardil adilla din ne matsalolin ya faɗe su kowa ya ji ga matsalolin to sai kuma a kuma sa wata rana ta tattauna akan matsalolin yawa yanzu kawai kenan Malam Alƙasim zai faɗi matsalolin ne sai a tashi sai a kuma sai a kuma sa wata rana ta zama a'a yau wato idan ya gama faɗar matsalolin gabaki ɗaya watakila lokacin da ya rage bayan ya gama faɗar matsalolin to yana da kyau a ka'ida
sai ya dawo ya ce to matsala ta farko ita ce kaza a cikin matsalolin 110 wani abu to za mu fara da ita. Zan yi minti 15 misali in yi bayani akan ta in naƙadi akan ta, kai kuma muna zuwa sai a dawo maka da abun maganan sai ka yi minti 15. Da wanda yake da mumarasa ta bahasi ba a yi wa bahasi lokaci, ta yi wata matsalar ma a minti 2 a gama, wata kuma ta ɗau awa 10 ita kaɗai. Sauraka ni a gani na kawai abinda za a yi dai duk wanda yake bayaninsa a bar shi ya sauka, kai da za ka yi mai taƙibi sai ya gama sai ka ɗora, saboda idan adillansa suna da yawa za a ce a zubar da su saboda minti 30 ya cika, ko shi ya koro bayani ko ni na koro bayani, a bar bayani ya zuba a ji har ƙarshensa sai a ɗora. Wannan shi ne na yadda da bayanin da kai, amma dai ni magana cewa minti 30 wannan minti 30 wancan shi nake ganin su masailin kowa za su karɓa ka ba. Akwai wadda gajeriya ce, akwai wadda doguwa ce, akwai wadda kuma mutawassida ce. Haka ni a gani na magana ce mai sauki. Malam Alkasim ya yi bahasin nan, mas'alolin nan ya zo da su, hujjojinsa ya zo da su, ya mun bayani abinda nake da ta ba zan binciki a kai, ya bani maraji'unsa in ɗauka. In ma yau bai gama bayanin nukudin nan 100 ba, mu kuma sa wata ranar a kuma ba shi damarsa, yanzu bai ta bayanansa, in ya gama an bai gama ba mu kuma sa za a iya da gobe mani a shawarata a ɗora. Wallahi in ta kama akon 10 yana arzin hujjaju nasa daidai ne, gaskiya ta cancanci haka, ya gama arzin adilla, bayan ya gama ni kuma in juyo abinda na gamsu bincike na tabbata min abinda ya faɗa haka ne, ai ci gaba ne gare ni in karɓa. Abinda adilla suka nuna min abinda ya faɗa din nan da wani a ciki da wata a ƙarƙashin ƙasa, ni kuma fito da dalilai na. Da abinda muke dai muna son ya zama mu samu shirya, amma kamar da ka faɗa a sa Allah a ciki, alga ta malam ni fa a fahimta ta gashi wasu daga yan uwa shaidu ne kuma ina da ma rubuce na shatar da hadisai ko takhariji na malamanmu in bahasi in samu da wata kankwasa a kai in musu takibi, ina da shi a littafai da yawa. Tun jama'an ba saba da wannan bahasin saba a bisa tsari na ihlasi. Alga ta malam bayanin nan ga abin da ya jawo shi, kafin mu tsalle mu tafi kan waɗannan rigingimu, mu fara fito da yar mu yadda cewa ga kuskure wannan abu kuskure ne, sannan mu tafi kan abin da ake ganin da gyara, ni kuma a bangare na a gyara mu. Amma ka alga ta malam da karfe abin da ni shi nake haskawa, kuma abu mai girma mai hadari shine cewa Allama Darraka Hufaza kamar Sheikh Albani a dalilin ya soki carbi ya ɗaura wuyarsa a mahallin rawi, wannan ba kankanuwar magana ba ce. Ya gamata inda wata hujjoji da suka nuna bisa kuskure a nuna, ni kuma na faɗi dalilina cewa yana sanayi. In bayani ya nuna ina da gaskiya, kar a ce Abdul Jabbar ne, wannan Albani ne, ba ruwan Allah da wannan. A gaya jama'a wannan abu da ya faɗa kuskure ne, wannan rawi ba shi ya karɓo hadisi ba. Dan me shi Albanin yana da wannan bayanan na cewa rawin nan zai yi a inganta hadisin da shi ya cire shi ya sa wani. Kuma da akwai adilla ai da na kawo da suke da tabbata yana sani. Daga ciki ai shi darimin da kansa a ƙarshe ya faɗi rawul a ala na hadisin, ya gan shi da idansa, kuma a littafin nasu bai canja rawul a ala ɗin ba. Kaga ya san ba wancan bane da yasa. To wannan ai ba gata muka yi mai ba, muka rufe yanzu muka ce daidai, Allah kuma ya san ba